Gatananku. Akwai wata ƙauye mai suna ƙauren dawa wanda a cikinsa akwai wasu 'yan mata guda 3 da suke kawaye masu matuƙar haɗin kai. Sunansu Rasheeda, Hauwa da Maryam. Su 3 ba su da kama amma suna da abubuwa da dama da suka haɗa su kamar kaunar juna, son abin dariya da kuma son soyayya. Akwai wani saurayi a ƙauyen mai suna Aminu wanda ya ƙware wajen yaudarar 'yan mata da maganganu ban dariya. Ya kasance yana da kyau da surar da ke jan hankalin matan ƙauyen. Shi ma ya gane hakan, don haka ya yi amfani da surarsa wajen samun amincewar mata da dama. Aminu ya fara da Rasheeda, ya nuna mata alamar kauna, yana kawo mata kananan kyaututtuka, yana aikata abubuwan da za su saka ta farin ciki. Rasheeda kuwa da take da zuciyar soyayya ta yi imanin cewa Aminu yana son ta da gaske. Ba a jima ba sai ya koma wajen Hauwa, ya karwata maganarsa yana ce mata ita ce ya zaba a cikin dukan matan ƙauyen. Hauwa ta ji tausayin Aminu, ta kuma fara nuna masa alamar amincewa da soyayya. Karshe dai Maryam ta samu nasaba da Aminu, shi ma dai bai bar ta ba a baya ba. Ya gaya mata cewa duk da Rasheeda da Hauwa suna kaunarsa, ita ce ta musamman wacce yake so sosai. Ba su da wata masaniya game da abin da ke faruwa tsakaninsu. Sai dai bayan wasu watanni wani abun ban mamaki ya faru. Rasheeda, Hauwa da Maryam sun haɗu a kasuwa inda aka bar maganar Aminu a fili. Kowace cikinsu tana bayyana yadda Aminu ke nuna mata soyayya, har ta yadda tana ganin ita ce mace ɗaya tilo a zuciyarsa. Nan fa abin ya barke daga dariya zuwa mamaki, daga mamaki zuwa fushi. Sun fahimci cewa duk an yaudare su kuma ba za su lamuncewa wannan ba. Sun haɗa kai sun tsara yadda za su tona wa Aminu asiri. Sun alkawari ba za su fada wa kowa ba sai sun sa Aminu ya fahimce cewa ba haka bane ake yaudarar mata a Cibolis ba. Kwanaki kaɗan bayan hakan, Rasheeda ta kira Aminu tare da tambayarsa ya zo domin ya haɗu da iyayenta. Shi kuwa Aminu cikin farin ciki ya yarda da cewa zai zo. Lokacin da ya zo gidan Rasheeda, sai ya tarar da Hauwa da Maryam suna jiransa tare da Rasheedan. Nan fa hankalinsa ya tashi. Amma yana cikin dariya da rashin sani abin da zai biyo baya. Ya ce, "Oh, kuna tare da Rasheeda kenan." Nan take Rasheeda ta ce, "A'a, dukkanmu muna tare da kai ne." Sai suka ɗauke shi zuwa wurin da ba kowa. Rasheeda, Hauwa da Maryam suka taru suka mai dan banzan duka har suka kumbar masa da fuska. Sannan suka nuna masa cewa sun gane duk dabarunsa. Daga nan suka umarce shi ya fice daga ganinsu kuma kada ya sake hada ido da su, balle ya yi kuskuren yaudaran wata yarinya a ƙauyen. Aminu cikin kunya da tsoro ya yi alkawari ba zai sake yaudarar wata ƴa mace ba. Daga wannan ranar, Aminu ya zama abin dariya ga kowa a ƙauyen, yayin da Rasheeda, Hauwa da Maryam suka zama kawaye masu alkunya da daraja, waɗanda ba a yaudarar su. Wannan ita ce ta kawo mu karshen tatsuniyan, kuma ita dai wannan labarin ya zama darasi ga matan ƙauyen da maza masu yaudaran mata.